Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saurara ku a yau a wannan sabon bidiyon. A bidiyon mun zo muku da hanyar da za ka ga wani lokaci idan ka ajiye wayarka za ka ga wani zai ɗauka ya ɗauki hoto ciki, so kai ba ka buƙatar hakan da dai sauransu, ko kuma kana so ka ce wayarka ta daina aiki ba ka so dai a ɗauki hoto a kyamarar taka, sai kai ɗaya ne kake so. Idan kana son ka ɗauki hoto sai ka ɗeba wannan abu sai ka ɗauki hoto. To domin ganin yadda za ka yi wannan sai ka bi mu a cikin bidiyon. Da farko za ka zo ka shiga cikin settings ɗinka. Bayan ka shiga cikin settings sai ka zo ka shiga accessibility ɗin nan. Sai ka shiga wannan system ɗin nan. Bayan ka shiga wannan system za ka ga developer option. Idan ma baka kunna shi ba sai ka je ka kunna shi. Idan kuma baka san yadda ake kunna shi ba to za mu yi bidiyo akan yadda ake kunna shi. To bayan ka zo ka shiga cikin wannan wanda kake gani sai ka zo ƙasa za ka ga inda aka rubuta wannan quick settings developer tile, quick setting developer tile, sai ka zo ka taɓa a kansa. Bayan ka taɓa a kansa za ka ga waɗannan sun buɗo ma kamar haka. To sai ka zo ka kunna wannan. To bayan ka kunna shi sai ka fito. Bayan ka fito idan ka janyo sama za ka ga wannan da kake gani a nan ya fito maka kamar da kake ganin sa. Sai ka cire shi kuwa kun ga yadda yake, kun gani? To sai ka koma. Bayan ka cire shi idan ka koma kun ga ya buɗe. To wannan shine ƙarshen wannan shirin, sai mun sake saurara ku a wani shirin na gaba. Muna roƙon ku da kar ku manta ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa ta yadda za a yi ka sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.